ku yi sacin ɗin Opera Media TV, ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode. Rauta. Kawai sai ki shiga ciki ki ta bacci. Rauta. Ina ma suke ne na mutanen gidan ne. Ni ko makaranta suka tafi ko yaɗi da jahilci ko menene ni dole na manta inda ma suka tafi. Ko ma dai ina suka tafi ni abin nan haba da Allah. Wallahi ni matsala ta ma yunwa. Wani gingin da ke ba ki da wani abu ba ki da aiki kullum sai ki. Tun da zo gidan nan ina tunanin kin ci kwana abinci akai 6. Daga shekaran jiya zuwa yau kin ci kwana abinci akai 6. Ina bani da Allah. Ran shiga ban daki in sun da shi kenan mun zama ma da to. Mai da ranar tsakar barawar kin sallama yake ko kwasa koma? Ko yanzu da rana tsake. Soyi. Ya haka, ni ban san wa yake rufe gidan nan ba wallahi. Da gidansu kullum a rufe ya haka. Ni ban san wa yake rufe gidan nan ba wallahi. Na rasa wanda yake rufe wannan gidan wallahi. Na bige shi. La shi kenan yaya bige yaya kashe yaya. Yaya bige yaya kashe yaya. Yaya. Ku yi sacin ɗin Opera Media TV, ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode.